ce ko shau ɗan rubuce ko sirashi ko inyas ko shau a matijjani ba a wurin sai wuce ya kira ba ko ba wurin sa aƙidan sai wuce ba ne muna jira ya ce ko fir'auna da hamana sai muka ji ce ko manzon Allah ashe gida ɗaya gansu da aka samu wani mara kunya ya zagi maulan da shehu tijjani ya zagi shehu bayan kaula da farko da shehu ɗan rubuce fara ya ce ko shehu ɗan rubuce ko sirashi ko inyas ko shehu a matijjani ba a wurin sai wuce ya kira ba ko ba wurin sa aƙidan sai wuce ba ne muna jira ya ce ko fir'auna da hamana sai muka ji ce ko manzon Allah ashe gida ɗaya gansu ashe wuri ɗaya gansu da manzon Allah a tun ne yana kiran layin yan wuta ka ai ga tabbatattu a Qur'ani sai ya haɗa da su bai ni yace shehu Tijjani shehu ban sai ya haɗa da Fir'auna da Haman da Karuna wa Qalu sanin kaza kina kuwa muna jira ya faɗi wannan sai muka ji ce ko manzon Allah muka ce ashe a ɗaki ɗaya gansu da bai gansu tare ba da bai kira su tare ba ai in dai yan wuta kake kira ya kamata ka kare da shedan ne ba da manzon Allah idan ka wuce Fir'auna da Haman ne ka kare da shedan da jijjerin kuma ka wuta kake bari amma sai ka kare da manzon Allah a shedan ba wuce ne suke kai ma ba kai saka kira annabi a wurin ba dan da in zo wurin annabi yake kira da haka don Allah da annabi jama'a musulmi bai kamata a sami da rashin tarbiyya da zage-zage da ashariya yau an yi ittifaqi a al'umman kasar nan ba masu zagi ashariya irin mutanen wannan irin bala'i ya sami mu ne fa almajiran manzon Allah mu ne fa almajiran Qur'ani haka addini ya koya mana yanzu shekara 50 da suka wuce akwai waɗanda suke rayu a nan shekara 50 za su gaya maka don Allah akwai wanda isa ya nuna liman ungon shirka ga su alhaji sani suna ma sai da su sun ga lokacin suna tsakani da Allah mai anguwa ma na zai idan dattijan unguwa ya shata yake wani yaro da yake kaskar wani za ce a'a baba wani ne wuce duk unguwa duk mai magidanci unguwan baba wani sunan ko bai haifi kawo baba wani haka za a tare unguwa a musu aushaye tare a musu kaciyar tare a sa su makaranta tare a zane su tare a hukunta su tare yau sai ya zama wanda shekara 900 da barin duniya ko 200 da wani abu da yi irin shehu mushehu tijjani ya fi 200 da rasuwa shehu abdulkadir ya fi shekara 900 da barin duniya ina ka gan shi in ka zage shi ka ba jama'a ko wani mutumin banza da ya shekara 900 ka zaga baka san shi ba baka gan shi ba kana jin Allah ba zai tambaye ka don Allah dan annabi hatta kai ga in ka shiga unguwanni haka inda ake zuwa da jama'a mu da wanda ba za ka ga yara masu gai da manya unguwan ba ya'yan mu ba ya'yan sauran da muke cewa kabilu haka ne good morning sa sun ga wanda ya gebe su good afternoon sa good evening sa senu ko ba ka suke cewa ba senu ko za shiga kansu haka ne amma mu yaran mu sai dai bangaje tsakanin su da kowa wannan shine addini ina muka tafi ne ina za ku ne fa aina ta zagu haba jama'a wallahi ko ina ka shiga ko makarantar boko ko wani tsari za ka ga yaran nan kici aka su ne suke da yasu wani senu good afternoon sa good evening sa kai kuma in ka ga saurayi ba wuce ya gaishe ka to zai gaya ma ya shiga matsala kullum motar sa ne ya kare wallahi kujerin sa ne ya yanke in ka ga wata ta gaishe ka za ta gaya maka katin asibiti ne a hannunta shine da dalilin kusa amma shi kabila zai gaishe ka ya wuce ba wai dan katin asibiti ba saboda a gida an koya masa in ka ga wanda ya mai ka gaishe shi jama'a ba za mu sake dawo da musulunci mu muraya shi ba za mu sake dawo da akhlaq din mu muraya su ba za mu sake dawo da wancan tarbiyya da aka yi mana na addini mu yaya ta ba ya muna karanta ayoyin Allah muna takawa ba mu aiki da su Qur'ani na ta wala tattakizu ayatul lahi huzwan kar ku yadda ku dauki ayoyin Allah din wasu ba wanda ya fi karfin yanzu duk girman sa a ƙasar nan a bangaren da suna addini ko ana masa ko ana ganin wali ne ko na da ya wuce a manna hoton sa duk tura masa zai da mai rai da wanda ya rasu kuma da ka ga wannan karka tabbata cikin mutanen ma'ana Hausa Fulani cikin mu ko da akwai yan wahabiya a sauran abubuwan fa misali an samu bawabiya bayar bi zai mugun wahala ya hura nasu shi a tun zaki zai wahala zai yi tabbatar da wahabiyanci haka ne
ko amma wai ya ta ashar yana zage-zage da mutane mu ke zai wahala. To don Allah dan annabi mu dawo mu kan mu gane da ake ta mun kwa ci bayan nan wallahi saya muka yi da kuɗi muka yi. Wannan ci bayan ciniki aka yi da muka biya kuɗin ci bayan nan. Allah ba zalimi ko dole mu kwa lalacewa mu ko a har rayuka in an kashe mu an kashe banza a taka mu a siyasa a taka mu a komai mu zama ɗan maula a siyasa kullum. Allah bai zalunci